Wannan bidiyo yana magana ne akan rayuwar malamai kamar Malam T. Ni ne Malam T. Wannan ita ce rayuwata. Malam T mutumin tarihi ne shi wanda ake biya don ya koyar da yara game da tarihi, bai wuce haka ba. Malam T mutum ne mai sa ƙwazo akan aikinsa, yana kashe kuɗaɗensa wajen kayan abinci da kayan kiɗa kamar su garaya da sauransu. Amma wani abu shine duk yana yin wannan haka da a karan kansa ne. Waƙa tana kwantar da hankali. A kowace sana'a yawan aikinka yawan kuɗinka. Amma Malam T da wasu malaman suna yi ne ba don kuɗi ba. Wannan sana'a ba dole sai don kuɗi ba. Yana zuwa da wuri yana komawa a makare bayan ya gaji a koda yaushe. Boom shaka! Boom shaka! Malamai da yawa suna fama wajen son aikinsu, suna ƙara ƙwazo da son lokacinsu da kuma son aikinsu don gyara gaba mai zuwa kuma don wasu kuɗi da ci gaba. Yau muna taya Malam T murna. Wannan shine minti ɗaya sai mun haɗu gobe. Boom shaka!